Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sabu. Na'am. Kina ji na? Ina ji. Wannan yarinya wane ne naga suna zance da ita a nan kofar gida? Waye shi? To ya za a yi in sani baban Murja? Sallama aka yi da ita ta fita. Ban leƙa na ga ko ita da waye ba. Wani abin ne? To abin da nake so da ke idan ta shigo cikin gidan nan ki zauna ke da ita ki tambaye ta idan tana son mutumin nan ta gaya masa kawai je ya turo iyayensa su zo a yi magana a gama. Dandanan malam. Shi kenan. Wato ke baki san dalili ba ne. Yaron na ga yana da natsuwa ne. To ni kuma sai hankali na ya kwanta mu da shi. Ko baki gane ba. Gara in za a yin Allah ya sa da shi za a yi. To ya fito a yi kada mu ya sunkule mana. Ai batan bakatanta. To gara a tarkato a san abin da ake ciki in dai ta aminta. To gara a yi kada mu wannan din kuma ya sukuce mana. Ai da abin da za ka yi da dan mutunci. Ba dan ya gari gaba. Zan same ta mata magana insha Allah kuma da yadda muka yi zan sanar da kai. To shi ya sanya na dawo in ga miki ni na tafi masallaci. To dan Allah karki banci. Zan gaya mata. Ki tashi yanzu nake son magana da ke ba wacce za a bari sai gobe da safe wacce tashi. Ina sauraron ki. Mahaifinki ne ya ce in tambaye ki. Me tsakaninki da wannan yaron da yake zuwa gurinki wanda ya gan ku tare? Ban fahimce ki ba umma. Ina nufin akwai wata alaƙa ta so ko wani abu tsakaninku da wanda ya ganki tare da shi? Umma, saurayi na ne. Kina son shi tsakaninki da Allah? Ina son shi mana umma, inda ba na son shi ai da tuni na kore shi. To, mahaifinki ya ce in gaya miki, in dai har kin tabbatar kina son shi tsakani da Allah, to in ya zo ki ce turo magabatansa a yi maganar aurenku. To shi kenan umma na ji. In ya zo zan sanar da shi kuma duk yadda muka yi zaki shi kenan. To ki ma ki kwanta ki. Kamar sallah. Halo? Murja kina ina ne? Ga na kofar gidanku, ina kofar gidanku. To shi kenan ba matsala. Assalamu alaikum. Alaikum sa. Abdulhakim,
ina gajiya muna lafiya alhamdulillah ya mutanen gida lafiya lau abba kowa lafiya ko Lafiya kalau. to madalla tashi don Allah a ba kuma abba tashi ai ni nace tashi abinka kana ji na don Allah ina son ganin ka dama abinda nake so in faɗa maka in ka koma gida magana ku da yarinyan nan inda gaske kake yi to ka turo magabatanka su zo mu zauna ka gane don a yi magana a kare ta gabaki daya ka gane ai to abba zan gaya musu to Allah ya sa albarka kaji na gode abba Allah saka ba komai na gode na gode kwarai da gaske na gode a gaida mutanen gida to insha Allah za su ji abba za su ji Allah na gode ma Allah ya amsa addu'a ta masha Allah alhamdulillah kulliya fa naga kina yi ina za ki je kuma haka wallahi bako ne ban gane bako ba wani irin bako kuma wallahi wani saurayi na da zan aura ki da Allah da haba Murjanat me na rage ki da shi a rayuwarki da har kike neman ki aure ki tafi ki bar haba baban gayi baka rage ni da komai ba sai dai aure na da ni da kai ka san ba zai taba faruwa sai da iyayenka ba za su aura min kai ba saboda baka da sana'a sannan iyayena suna da buƙatar in yi aure haka ne domin ko nima duk wani halacci kin min a rayuwata saboda duk wani abu da namiji yake nema a wajen matarsa ta aure babu wanda kika rage ni da shi gaba ɗaya kin mallaka min komai don haka bakin ciki na guda ɗaya ne da zaki nesa da ni idan ko na tuna cewa zaki nesa da ni sai in ji raina bana jin daɗi gaskiya haba baban gayi kai da kanka ka san da cewa ba abin da kake nema gurina ka rasa to na mene na tashin hankali ana kawai dai ni abin da nake so da kai ka bari na yi auren nan ba shine kuma lallai wai mun rabu ba ko mun yi aure za mu ci gaba da abin da ake yi mana dan Allah wallahi kin sa zuciyata watan da kin sani ko sai na ji wani abu ya bujuro min a zuciyata ba kar ya bujuro ma ni ma ba auren nan fa yi kawai zai ba wai wani abu bane fa to ta ya an fara ba za a kare ba ta ni dole kin san zuciyata ta dinga marketing and distribution wallahi ni ma wai ga hijabi ha ba ni wallahi wannan abun ma sai a haka san gani kai kin juya awo ashe daidai ne haka nan ne yake sai da na je na sa aka dinka min shi kalle kiyo dan a ce wai ta got ba got bace ayar Allah da annabi ce na kai yanzu ke ta got ce Allah mai dinkin ma kalle ki ba ya nai kinga ai ranar da za sai akwai ne na akwai kuma alaikum salam Abdulhakim dan Allah ka yi haƙuri na shanya ka anan. a kwantar da hankalinki ba wani abu da zai bata min rai ni farin cikin da nake ciki yau din nan ma ai ba abin da zai bata min rai ai farin ciki kuma wani abin ne ya faru abin da ya faru bayan na kira ki a waya kafin ki karaso babe ya zo shiga gida na durkusa na gaishe shi yake gaya mun yake ce min dama yana son gani na idan na je gida in turo iyayena wallahi baba yana da matsala in ba shi ba ni ba ya ce na sanar da kai ka turo da iyayenka me kuma na zo ya ce maka wai ka je ka turo da iyayenka haba dan Allah Murjanatu ki dinga tausasa muryarki akan maganar iyaye sun fi karfin wasa iyaye ba aka ce miki ba za ka gane ba ne wallahi iyayen nan namu akwai su da shishigi abubuwan da bai kamata su sa kansu ba sai su ringa sa kansu a ciki to in ba shi ba meye na wani wannan abin dan Allah ko ma menene yanzu me laifin baba a ciki dan ya ce ki sanar da ni ke kuma baki ganni ba tukunna shi ya fara gani na ya gaya mun me laifi yanzu a ciki to shikenan Abdulhakim yanzu dai meye labari kawai yanzu ina sauri ina gandoki in je gida in sanar da iyayena kawai an ce in turo
na samu matar da zan aura. Haba Abdulhakim, ya kake yi kamar wani lokal sai ka ce ba irin mazan nan na zamani ba? Ya kamata mu fahimci juna mana. Wacce fahimta ta rage Murjanatu? Tunda kina sona ina son ki, kawai in turo iyayena a zuwa zancen aure, kawai mu je mu zauna a gidanmu shikenan, simple. To shikenan, tunda baka gane ba sai ka je ka tambayi abokananka sai su sanar da kai abin yake. Abokanai na kuma? To shikenan dai, ko ma menene dai. Bye bye. To shikenan, sai mun yi waya. Okay, bye bye. Kake da ba wani Waya matsala. kwalliyar ma da nayi ba a gani ba kenan. Gaskiya kulle kin yi kyau. Ina dai cikin rashin waya. Allah. Allah. Kake da ko ma menene da yayi. In aka yi biki. Ana ɗauka baka nan ka fita. Ina nan ina ciki. Iko Allah. Wallahi na ɗauka kana kofar gida. Ina ciki. To dama fita nake so in yi. To. To ba kuma. A dawo lafiya. Allah isa da Allah me gida tuma kai da yaran nan kansu shigo su yi mana kana. Ba kuma Allah da isa. Da lafiya. Sai na dawo. Da lafiya. Alaikum salam. Kuma fita raki? Umma gashi na zo kuma ina son zamu yi wata magana mai muhimmanci umma. To ai ko wannan magana taka kuwa ba za ta rusa min tafiya ba. Dan tafi inda za ni mai muhimmanci ne. Ka bari in je in dawo in ya so sai ka zo mu yi magana. Umma ki taimaka min, maganar na da muhimmanci ne. Na gaya maka duk muhimmancin ta nema fa ba za ta hana min tafiya ta ba. Inda za ni unguwar nan yana da muhimmanci. Bari in je in dawo tukunna mana ko? Dan Allah mai gida a kula yaran nan kar su shigo su yi mana banna dan Allah. Ba komai a dawo lafiya. Sai na dawo. To gaishe mun da su. To za su ji ba saboda da lafiya. Ya alama. Yawa sai dai fa a kula da duniya. Kuma a dinga hakuri. Nagode abba. Domin hakuri shine komai. Yawa. Allah ya maka albarka. Amma dan duba daki. To. Mun je mu yi magana da iyayena, na sama abbanmu ya ce zai je ya sami mahaifinta su yi magana, a yi magana komai da komai a tsaye da lokaci kawai. Gaskiya abin nan fa yayi kyau, ba ni kaina na ji daɗi ba. Ai cikin farin ciki nake da shi. Akwai amma yaya sunan yarinya ne kuma ya sunan mahaifinta yanzu ba zai amma ba. Sunanta Murjanatu, yar gidan Malam Barau. Murjanatu? Yar gidan Malam Barau? Haba. To me ya haɗa ka da wannan yarinya? Ai ba kalar ka bace. Tana da aibu ne? Ai ita take da aibu kuwa. Yawai yanzu duk garin nan ka rasa wadda zaka so sai wannan yarinyar zaka so? Balla gazar yarinyar da ta gama babbaɗan ciwon da ko karya ma ta fita ma. Yarinya ta zama 'yar tasha. Lungu sako ba ta ganin mutuncin kanta, ba ta ganin mutuncin iyayenta, ba ta ganin mutuncin kowa. Ta gama kaurin suna wajen shaye-shaye, sannan a ce ita kake so? Da Allah saurara su musu da Allah. Ina son ka dinga tausasa muryarka, ka tausasa kalamanka akan Murjanatu. Saboda irin wa'annan mugayen maganganun da kake a kanta ba zai taba canza min ra'ayina ba. Babu wanda ya isa ya faɗa min wata magana da zai canza min ra'ayi akan Murjanatu. Ina son ta haka. Ina son ta haka. Kuma ko dan gaba ka dinga tausasa kalamun da za ka yi ta furici akan Murjanatu. Idan ba haka ba zai yanke duk wata alaka ta mutunci tsakanina da kai. Haka ke faɗa? A sosai. Saboda ba mai canza min ra'ayi, ko ma menene ina santa, ko ma meye ta yi, duk wani abu da ta yi wancan da ne daga baya kenan. Yanzu wata sabuwar rayuwa za ta shiga cikin ikon Allah. Idan mace tana irin wannan halayyar, yarinya tana wannan halayyar shaye-shaye, bin maza, yawo a kwalta, wane ne mutu waye ya dawo, idan ana kyamata su za su shiryu. Kai saurara. A tambaye ka dai.
na fahimce ka. Ya tsaya, hold on. Ya kamata a ce mu dinga kyamatar su. Idan mutum na abu mara kyau, jawo shi jiki ake yi. Idan aka jawo shi jiki, aka nuna mara so, aka zaunar da shi, aka mai nasiha, aka gaya mai abubuwa masu kyau, hanyoyi masu kyau. Wannan ba shi da kyau, zai lalata miki rayuwa. Wannan abu mai kyau ne. Za ka saurare ni? Ai ba zan taba jin maganar ka ba. Za ka saurare ni? Ba zan saurare ka ba su nufi. To bari ka ji. Na riga na san cewa jiyar da magagin soyayya shine yake janka. Wato duk wani abin da za ka yi ko za ka faɗa kwata-kwata ba zan gane ba. Amma ina so ka san cewa duk wata haƙa da kai ko kuma duk wata hanya da kai ba za ka taɓa cin da ruwa da ni wallahi a yanzu in dai na tuna cewa zaki aure ki tafi ki bani wallahi sai na ji raina ya ɓaci saboda kawai bana jin daɗin a ce yau gashi na rabu da murja. Wani aure? Oh, auren da zan yi wai? Mana. Ka gani duk auren nan ba shine gabana ba. Wallahi mitin ɗinka da zan yi wallahi shi ne. Wannan ma ɗan jagaliya. Wai wannan wanda zaki aura? Bai fa san WhatsApp ba. Yanzu kina nufin ki ce wannan da kike aura hoti hone kenan? Aha ba wannan me ya sani? Bai san fa live ba fa. I bi shi by far. By what? By far. By far. By far. Wata kin san me? Na rantse da Allah da kika faɗa ka. Kawai sai na tuno ina wannan rafin din na tufa. Tufa? Wai ba kai bane? Ba ni bane. Big father, tell me who father, international what tufa ga jigi jigi, heavy heavy, baby do you want me? Wallahi wannan abin ne da kake bani yake sa nake ganin ka kaman tufa. Da Allah. To ni yanzu ki mun alƙawari guda ɗaya. Alƙawari na farko, ki mun alƙawarin cewa idan ya aure ki ba za ki taɓa ba shi fuska ba. Sannan kuma abu na biyu, ba za ki duk lokacin da nake buƙatar ki za ki zo gidanmu. A'a ba wannan kawai shine kake wani tada hankalin. Ai wannan duk mai sauki ne. Da Allah. Inda aka tsaya nan za a daura. You don't hit my car. Oh, you don't hit my car. Saboda haka nan kar ka sake min wannan. To mu je. Ai ni yanzu kin san kuma Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wannan fitowa. Ciao. Lafiya kalau. Lafiya lau. Sunusi? A tashi. Lafiya kuwa? Me ke tafi da kai? Daman na zo gurin ka ne game da maganar Abdulrashid. Abdulhakim? Abdulhakim. Yarinyar da ya gani ya ce yana so, shi yasa na zo baba mu tattauna tare da kai. To, wani abu ne ya faru? Ba wani abu ne ya faru baba. Maganganun ne gaskiya suna da yawa baba. Shi yasa na zo mu dan tattauna tare da kai domin ka fahimci ina magana ta sa gaba baba. Haka. To yanzu abin da za a yi in Sunusi. Baba. Bari in ɗauko tabulan ma mu zauna can. To shikenan. Saboda shirin zaune ya fi na tsaye. To shikenan baba. Yawwa. Wallahi a bisa bincike da na yi akan wannan yarinya. Kwata-kwata yarinyar nan baba bata dace da Abdul ba ko kaɗan baba. Saboda yarinyar nan ba ta jin magana. Kuma baba duk wani samari ko wani saurayi da ka sani, saurayin banza ga baki ɗaya ta aikinta duk su take kula baba. Sannan baba yarinyar nan duk wani kayan shaye-shaye irin wanda mutumin banza yake yarinyar nan babu irin kayan shaye-shaye na banza da ba ta sha. Ko na misƙalin zairatin baba kwata-kwata na yarinyar ba ta jin magana iyayenta. Baba na kira Abdul ba so ɗaya ba so biyu ba. Na nusashe da shi game da irin halayyar wannan yarinyar, kuma ya gani ya tabbata yarinyar nan ba mutumin arziki ba ce baba. Wallahi tallahi Abdul baba, Abdul ya naci nayi na gaji. Da ba za ka ji wannan magana ba, da ya bi abin da nake faɗa baba. Baba shine na zo na san cewa in har kai da kanka ka same shi ka yi masa magana baba,
zai yi abin da ka ce baba. Shi yasa yanzu same kan gaya maka baba. Sunusi. Na'am baba. Na ji daɗi sosai. Wannan abin da kai ka kyauta, Allah ya saka maka da domin ni ban san komai akan yarinyar nan ba, kuma bata kai ga har na fara bincike akan ta ba. Amma in Allah ya so ya yarda zan yi kokari na ga na tirsasa shi ya haƙura da wannan yarinya. Alhamdulillah baba, na gode baba. Saboda san yarinyar ne ya shiga zuciyarsa wallahi. Sunu suke nan, kada ka damu, kar ka damu, in Allah ya so ya yarda an yi an gama. To shikenan baba. Zan hana shi. To shikenan baba, na gode. Yawwa. Nagode. To madalla. Allah ya maka albarka. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da kai. Ka gaishe min da shi Alhaji. Insha Allah. Salamu alaikum. Murja. Na'am baba. Kina ina fito zo da Allah. Zo na. Kina ji na? Abin da ya sanya na kira ki yanzu. Ina so in sanar da ke cewa to yaron nan dai mahaifinsa ya zo akan maganar ki. Suna ciki. Kina ji na da kyau? Dan Allah dan annabi ya baba. Ki kama kanki. Ki kula da abin da kike yi. Waɗannan samari da suke zuwa wajenki. Yan iskan nan duk ki watsar da su ba ajinki bane ba tafiyar ke ce wannan ba. Yanzu fa idanun jama'a fa ya dawo kanki. An daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Duk abin da kike yi ana nan ana kallon ki. Kiris ake jira a bata mutum. Saboda ka dan Allah ki rike mutuncin kanki. Ki rike mutuncinki. Wannan shine magana da nake so mu gaya maki. Kina ji na? Allah ya maki albarka. An baba na ji na gode kuma insha Allah zan yi amfani da nasiyar da ka bani. Dama ni maganar da zamu yi da ke kenan tashi. Je ki ci gaba da harkokin ki. Je ki. Na gode. To. Har da baban gayu? Bari in kira shi to. Haba Abdullahi, ka canza tsari, don wannan ba za ta taɓa saɓuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ka auro mana wannan tantiriya yarinyar mara mutunci. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, ba za ta saɓu bindiga a ruwa. In gaya maka gaskiya. Umma, Ina ji. ni har yanzu ina kan bakata Murja nake so in aura Umma. To, In ba abin na aure ta ba Umma zan iya mutuwa ba. mutuwa? Ka mutu? Tunda baka da hankali baka da kan gado. Akan rashin aurenta ne shine zaka mutu? To sai ka mutu, ka je ka nemo mana kintsatsiya wacce take yar manyan mutane mai jin maganar iyayenta, amma ba wannan batantiriya da take yawo. Kai, wallahi tallahi ba zai yi ba. Muna da rai da lafiyar mu, ka zo ka auri wannan. Haba, ka sake ma Abdullahi tun da Umma a duba a taimaka min Umma a taimaka min aure Murja. Allah ya mana, amma zancen auren wannan yarinya ka canza na ce, ka nemo wata yarinyar mana, kowace ce a kuma ko ina take, in dai mai tarbiyya ce, kintsatsiya ce, to alhamdulillah, wallahi mun amsa. Umma ai ni na duba duk duniya ba mace da ta dace da ni naji ina kauna in ba Murja ba Umma. To shikenan sai ka yi aiki. Mu muka haife ka ko kuma kai ka haife mu? Wai ku yaran zamanin nan wai me yake damun ku ne? Rashin mutunci ko kuma rashin kunya ko kuma rashin kan gado? Mace wai a taimaka. To, Allah ya taimake mu. Amma zancen auren wannan tambaɗaɗɗiyar yarinyar an gama, ba za mu taɓa yadda ka auro mana ita ba. Yauwa. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi. Amma ba za ka auro kowace ce ka je ka samo mana nutsatsiya mai hankali 'yar manyan mutane. Mun yadda. Amma wannan ka canza tun da wuri. Murja, ban san abin da ya sa 'yan uwana da mahaifiyata ba sa son aure ki ba. To in ban da kai Abdulhakim, ai sai ka haƙura da wannan auren ko tunda ba sa so sai ka haƙura. Murja za ki ce in haƙura? Ai ba zan taɓa haƙura ba, in ce ga na haƙura ban aure ki ba Murja ai sai dai in bana numfashi.
ni fa akan a ce ban aure ki ba zan iya rabuwa da duk kowane dan uwana, kowa a dangi na zan iya rabuwa da shi. To ni ko nake gani Abdulhakim, tunda abin ya kasance haka, kawai ka hakura da auren nan. Kar fa mu zo mu yi auren nan su tusa ni a cikin bakin ciki. Gara kawai ka hakura. Murja, ki daina zancen wani kalubale da ki shiga komai, ba da su ba ki zauna ba, da ni za ki zauna. Ni ne mijinki fa, ni ne fa za mu zauna, za mu zaman aure ni da ke. Ba da su fa ki zauna, ba da yan uwana ki zauna, fa da ni za ki zauna. Wani kalubale za ki fuskanta? Ai ni ne idan ne miki abu zai dame ki, amma ke ina ruwan su tunda da ni za ki zauna. Haba Murja, ni ban taba ganin dattijan arziki ma irin mahaifinki ba. Yanda yake baki tarbiyya dattijan na, amma duk da haka makiya ba su kyale shi ba. Kowa surutu a kan shi, duk irin kokarin da yake a kanki da irin tarbiyyar da yake baki, amma duk da haka makiya sun samar ido ana surutu a kan shi, bawan Allah nan. Haba. Ba shi ne mahaifina ba, Abdulhakim. Eh? Mahaifina ya rasu tun ina 'yar ƙarama. Mahaifiyata ta aure shi ne bayan rasuwar mahaifina. Shi ya bani tarbiyya da kulawa har zuwa girmana. Assalamu alaikum. A'a. Cin ka babban yarinya. Murjanatu. Yawwa, babban yarinya. Me yasa miki ne? Ai yau in gaya maka gabaki ɗan yarinyar nan da rigima ta tashi a cikin gidan nan. Me kika mata? To me zan mata? Cin gaba. Dai rikicin ne. Da gatan dadi. Cin gaba su. Dafa naki ne wannan. Kai, gashi. To, kaga dai ba za ka karɓa ba. Yanzu abin da ya kamata a yi, ruwa yana can yana jiran ka, ya kamata a ce ka je ka watsa ruwa tukunna. Dan naji, amma dai dan Allah bari an karɓa abin dan Allah. Ka rabu da ita, ba za ta zo ba. Shikenan mu shiga. Mu karasa ciki. Dan yau. Ka dan yau. Yaro. Ina zaka tawa? To. Allah ban so tafi nan ba dan dai kwado da ni bayan da ni iya. To, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo? Insha Allah ranar Juma'a. To, Allah ya da ranar Juma'a za mu dawo. Allah ya kiyaye. Amin. Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Amin. Ka kula da kanka. To, ni yanzu jiban maraba da ke nake wallahi. Mashi. Ai hakuri. Sai san yanayin aikin namu sai addu'a. Ba komai. Insha Allah ranar Juma'a. Da me zan tafi da shi? Duk abin da kaga ya dace da ni. Na san abin da shi yake so. zaka Na san abin da yake so. Na san abin da yake so. Ba ba sai. Allah ya kiyaye. Amma gaskiya dattijo ya cika dattijo.
Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara mai lafiya. Ke kuma sai ki kokari murja, sai ki dinga ɗaukar nasiha da yake miki, ki ɗauke shi mahaifi na gaske. Wallahi Abdulhakim na nasu, shi yasa ma na matsu mu yi wannan auren. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri. Wato Abdulhakim, ba komai ne yasa muka jajirce muke hana ka haƙura da yarinyar nan ba, abinda muke hange maka ita wannan yarinya bincikenmu ya nuna ba ta ƙoshi da tarbiyya ba, kuma abinda muke gane maka shine shi aure ana yin sa ne domin a zauna dindindin, ba wai a yau a rabu gobe ba, a'a ba haka muke nema ba. Shi aure ana yin sa ne domin ya ɗore ci gaba har abada. To yarinyar nan muna gane maka cewa ba za ka samu isasshiyar biyayya a wajenta ba, muddin kuma ba a samu biyayya tsakanin mace da miji ba, to ba za a je ko ina ba, za a fara samun saɓani. Kaga an ka samu saɓani sai ga an rafu, kaga shi kenan aure ya zama auren je kana yi ka. To wannan shi muke gudu, shi muke hange maka, ba komai ba. Abba, abin da ya sa kuka kamar na kafe ina son aure murja. Murja mareniya ce Abba, kuma gani nake in ja ta a jiki, in nuna mata ƙauna, in aure ta Abba, shine nake ganin kamar zai taimaki rayuwarta, saboda irin kyamatarsa haka shi yake kawo lalacewa da yawon banza da yawace-yawace na banza na wofi Abba. To ni kuma sai na ga idan na ja ta jiki Abba, Allah ya taimake mu, ka taimake ni na aure ta, ai gani nake Abba kamar mun taimaki rayuwarta ne, za mu samu lada. Wato Abdulhakim, ka zo da bayani mai gamsarwa, kuma jikina gaba ɗaya ya yi sanyi. Gaskiya ne kyamatar irin waɗannan yara shi yake kawo hawar iskanci da lalacewa a kai, karuwai su yawa ka rasa ma daga ina suka ballo. Kuma idan ma mutum yana gani cewa shi ɗansa ya shiryu, na jama'a ya lalace, to nasa ma bai tsira ba. Hakika Allah ya maka albarka, ka ɗora na kan layi. To ta ɓangare na, in Allah ya da an yi an gama za ka auri wani yarinya. Abin da ya rage mana yanzu mahaifiyarka, ita ma kuma insha Allahu zan kokari na ga na gamsar da ita, na nusar da ita yaya maganar take, domin ta fahimta ta haƙura ita ma a yi wannan aure. To amma Abdulhakim, akwai wani hanzari ba gudu ba. Abba ne bar ganin kana santa, to fa ya zama dole sai ka ringa yi mata faɗa akan ta daina abin da take, saboda ita kaza ba ta taka ɗanta don ta kashe shi. Duk mutumin da ake so shi ake yi wa faɗa, bar kaza daina kaza mara kyau. Mene addini? Malam ya ce mana abin da ake kira da addini, ka yi hani da mummuna, ka yi umarni da mai kyau, shi ne fa addini. To wannan shi za a sa a gaba. To insha Allah Abba zan kokarin dinga mata nasiha, tunda naga tana so na, tana kaunata, tana jin magana ta. Yau in Allah ya dan ci gaba da mata nasiha. to duk mutumin da ake so dama a ba shi umarni ya yi mai kyau, To in yana mara kyau kuma a hana shi. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Yanzu kar ka shiga gida, je kana abu zan shiga ni isa ne ta, sai mu zauna mu magana. Wato ni abin da nake gani, mu kyale yaron nan ya aure yarinyar nan. Kin san yaron zamani, idan muka ci gaba da tuburewa sai kuma ya jawo mana wani abun kunya, kuma dole a zo a yi auren cikin da na sani, saboda ka gwara a haƙura yi. Haka ne, to, shi kenan. Amma ni dai gaskiya ina ganin yaya za a yi kai haka mai gida, yaya za a yi ka ringa ka goyi bayan shi saboda Allah da Annabi. Wannan ai bai dace ba, wannan watsatsiyar yariyar da kowa ya riga ya gama saninta tana gararan ba a cikin gari, duk 'yan matan garin nan da cikin unguwar nan
ya rasa wacce zai aura sai ita? Haba, a'a ni gaskiya ba zan aminta da wannan ba. Hansatu, ki duba girman Allah, ki duba darajar Muhammad Rasulullahi. Ki haƙura a yi auren nan. Ba wai ina goyon bayansa ba ne, amma na dubo, na hanga, na hango, na zuba lissafi, na hange mai zai je ya zo. Shi ne abin da ke duba, kuma ki kula, idan yaron nan ya aure yarinyar nan, ya tsamo ta daga cikin wannan, ko idan ya kyawarta zai sake jefa ta a wani halin da ya fi wannan ba, ko kuma ita ta jefa shi a cikin wani layin da ba mu so ba, tunda yana son ta ya kaɓe, ita ma tana son sa. Kuma abin nan fa ba haramun ba ne, kawai al'adar mu ce ta saba haka. Da haka ki haƙura a yawon nan, ko ma samu ladan yin abin nan a gurin Allah, saboda ba san me za a dace da shi ba. Shikenan. Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Kuma da Allah karki musu baki, dan Allah dan annabi karki musu baki. Saboda ko kaka kika tofa a matsayin ki na uwar yaran nan, sai abu ya zama wani iri, da Allah sa albarka. To, Allah ya albarka, Allah ya sa a yi da mu. Amin na arzikin manzo Allah. Allah ya bada zaman lafiya, ai shi ke. To, ba komai. Zan je na samu shi mahaifin nata, mu tattauna mu ga me ya kamata a yi. Kuma idan mun je, na je mun tattauna na dawo, zan neme ka. To abba na gode Allah. Allah ya maka albarka. Amma. Allah ya maka albarka. Amma. Da lafiya abba. Allah ya. Da lafiya.